10 action roba tunda uwa ta ta haife na ban taba ganin tsinannan gurmu irin wannan ba acrobatic kai kuri mun dan iskan gurmu jama'a kai da musa freestyle action Roba. Da Allah wani ya kai shi London dan wannan ko jetali bai kai shi cani sanci ba. Ai ba zai iya tashi ba. Hege iya tashin ke. Shi wa tashin ya yi sanan wai ke. Hege mai tashin doki.